Zaizayar ƙasa na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan matsalolin muhalli da ke barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma a sassa daban-daban da ke faɗin Najeriya. Wannan lamari na haddasa lalacewar hanyoyi da gidaje har ma da gonaki da kuma sauran muhimman ababen more rayuwa. Masana sun bayyana cewa zaizayar ƙasa na faruwa ne a sakamakon gudun ruwan sama, tara bishiyoyi ba tare da maye gurbinsu ba da kuma wasu ayyukan ɗan adam da ke lalata tsarin ƙasa. Da yake bayyana lamarin, shugaban sashen ilimin ƙasa na Jami'ar Ilimi ta Tarayya da ke Zaria, Farfesa Umar Suleiman Bambali ya ce kwararowar ƙasa wata hanya ce da ruwa ko iska ke ɗauke saman ƙasa daga wani wuri zuwa wani wuri, lamarin da ke rage ingancin ƙasa tare da janyo manyan matsaloli ga muhallanmu. Zaizayen ƙasa ana nufin ƙasa ya zama cewa ana kwashe ta daga wannan wuri zuwa wannan wuri, tafiyar da ƙasa yake yi daga wannan wuri zuwa wannan wuri a sanadiyar ruwan sama ko sanadiyar iska ko sanadiyar ambaliyar ruwa, shi ake nufi da zaizayar ƙasa. Idan har saman ƙasan da muke takawa ya zama cewa tana kwashewa, tana ɗebewa, kuma matsawa daga wani wuri zuwa wani wuri, shi ake nufi da zaizayar ƙasa. Zaizayar ƙasa matsala ne wanda ya shafi duniya gabaki ɗaya, ba wai Najeriya kaɗai ko wannan gari namu da Zaria kaɗai ba. Matsala ne da ya shafi duniya gabaki ɗaya, kuma yana da matuƙar illa da yake mu muhalli. Idan muka duba wannan ƙasa tamu Najeriya, ita ma ba a batta a baya ba, ita ma tana fuskantar wannan barazana na zaizayar ƙasa, musamman a wannan zamani da muke fama da matsaloli na sauyin yanayi, wanda shi ma yana ba da gudunmuwa sosan gaske wajen ƙara ta'azzara wannan matsala na zaizayar ƙasa. Ya kasa dalilan da ke kawo matsalar zaizayar ƙasa zuwa kashi biyu. Akwai matsala wanda za mu iya cewa wanda ke yanayi ne na yau da kullum ke kawo shi, ko mu ce yanayi daga Allah. Akwai kuma ɗaya ɓangaren wanda za mu iya cewa yana faruwa ne sakamakon aikace-aikacen da ɗan adam yake gabatarwa a muhallinsa. Idan na ɗauki matsala na farko wanda shi ne shafi yawan ruwan sama, ƙarfin ruwan sama idan yana ƙaruwa yakan haifar da matsalar zaizayar ƙasa, musamman idan akwai ruwa mai ƙarfi mai yawa a wuri ko a gari, akan iya samun ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa kuma kan iya jawo matsalar zaizayar ƙasa. Yankuna da suke da ruwan sama mai yawa kamar kudancin Najeriya, kasashen Yarbawa da kasashen Yamurai, za mu ga cewa suna da matsala da ya shafi ambaliyar ruwa a zaizayar ƙasa mai muni sosan gaske. Idan muka dawo kuma za mu ga shi ma iska yana taimakawa wajen kawo zaizayar ƙasa. Musamman idan muka duba za mu ga cewa yankin arewacin Najeriya nan, musamman kamar arewa na nan yankin namu, za mu ga cewa jihohi kamar jihar Sokoto, jihar Katsina, Yobe da jihar Borno yankuna ne wanda suke da iska mai karfin gaske. Turare za ga akwai barazana na gully erosion. Wato gully erosion shine zaizayar ƙasa mafi muni, wanda ya haifar da a samu manya-manyan ramuka masu zurfi masu faɗi. Kamar misali a nan Zaria, idan ka duba za ka ga cewa akwai wurare waɗanda suke da irin waɗannan features ɗin, ko kuma suke da irin waɗannan hotunan ko kuma abubuwan waɗanda suke nuna zaizayar ƙasa ya munana. Kamar kaje a unguwanninmu irin su Hanwa da irin su layin Zomo, idan ka je har abin da ya shafi nan Graceland, bayan Graceland za ka gani ire-iren waɗannan wuraren da zaizayar ƙasa ya lalata. Idan ka je abin da ya shafi nan bayan Sinima ɗin nan da Tudun Wada, wato Gaskiya da Magume zuwa abin da ya shafi har Tudun Jikun, hannan bayan PZ, kai har ma idan ka zo nan bayan Gelle-su ɗin nan, za ka ga cewa ƙasar Gelle-sun za ka ga yanda ruwan galma da kubani inda suka haɗe ɗin nan, kafin ka kai nan za ka ga irin yanda zaizayar ƙasa ya lalata wuraren sosan gaske. Har ma za ka ga cewa ƙasan da ake amfani da shi ko kuma gonakin da mutane ke amfani da shi suna yin noman rani, za ka ga shi ma zaizayar ƙasa ta ci wasu da yawa daga cikin waɗannan gonaki. So wannan na ɗaya daga cikin misalai na wuraren da zaizayar ƙasa. Ba ma nan kaɗai ba, idan kana tafiya kamar daga Zaria zuwa kamar za ka Kaduna wajen Nuhu Bamalli Polytechnic, tun daga wajen gadan nan za ka ga hatta wannan gadan akwai lokacin da zaizayar ƙasa ya so ya raba wannan gadan, ya katsa wannan gadan gabaki ɗaya. Daga nan abin da ya shafi har wajen Aba, wajen Saye, duk za ka ga wannan gefen rafin nan illan zaizayar ƙasa ya riga ya gama ya gama lalata waɗannan wurare, wanda ya kamata a ce hukumomin da suke da ruwa da tsaki akan wannan harka sun zo sun yi abin da ya dace wajen kawo ƙarshen wannan matsala.
ƙarshen rahoton kenan. Isa Yusuf Capital